Iran zaluntanta ake yi, kar ta mallaki abin da ake ganin mallakan shi haɗari ne ga su waɗannan azzaluman masu danne al'umma, masu danna almakhuru da su da mataimakansu, har daga cikin masu cewa su musulmai ne. Kowa ya sani a bayyane yake, daular Isra'ila ta Yahudawa akwai daulolin da musulmai ne 90 ko 80 ko 99 ko 100 bisa ɗarinsu, amma suke tare da daular American da Yahudawan cikin zaluncin da take yi. Ko ba haka ba? To saboda haka kaga nan magana ce ta zalunci da adalci. Addinin musulunci addini ne mai son a yi adalci. Ina yawan karanta mana ayoyin suratul nisa'i yanda Allah subhanahu wa ta'ala inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah ko wala takun lil kha'inina khasima. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ke umurni da adalci, yake hani da zalunci. Sai haka mas'ala ce ta adalci da zalunci, ta zalunci da adalci. To haka ta ma wannan addinin musulunci gaba ɗayan shi adalci ne, gaba ɗayansa hikima ne, gaba ɗayansa rahma ne. Ba yanda za a yi addini ya sa kai karanci kuɗi, kai noma, ka faɗi, ya ce kuma a'a sai ka fitar da zakkan wannan abin bayan ka riga ka faɗi a noma. Ba addini ba zai koyar da wannan ba. Muna buƙatar fiqhu. Daga cikin abin da muka rasa wannan yana ciki, wato wannan fiqhu din yana cikin abin da aka rasa. Duk da inda kuɗinka ne kai to wannan daban. Da kuɗinka kai sai ka faɗi to wannan dole za ka yi zakka. Amma rantan kuɗi kai, rantan gona kai, makamancin wannan, to wannan matsala ce daban. Suna da bambanci akan kai da kuɗinka. Akramakallah. Wato bismillah.